Wani abin al'ajabi game da rayuwa shine akwai abubuwan da suke yin kamanceceniya a rayuwa. Misali, Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Al'adunmu iri ɗaya ne, harshenmu iri ɗaya, irin abincinmu ɗaya muke ci. Ɗabi'unmu sukan zo ɗaya, sannan kuma uwa uba addininmu ma iri ɗaya ne. Duk da turawan mulkin mallaka sun rarraba kayukanmu, kada mu bari zumuncinmu ya rarraba. Wani shahararren mawaƙi a wannan ƙasa ta mu ta Nijar yana cewa abin da ya taɓa hanci idanu ruwa shi kai. Abin da duk kai wa Husaini ka tabbata sai ka yi wa Hassan. A daidai wannan lokaci da Nijar take tunkarar babban zaɓe na ƙasa, muka ga ya dace da mu jawo hankalin 'yan uwanmu al'ummar Nijar. Mu zauna lafiya, mu guji tada hankali, domin ƙasarmu ita ce mu. Mu guji yaɗa labaran ƙarya marasa tushe a tsakaninmu. Mu mara gwamnati baya domin ganin an yi zaɓe lafiya a ƙasarmu. Mu sani, ba mu da wata ƙasa da ya kamata mu yi alfahari da ita sama da ƙasarmu ta Nijar. Ci gaban Nijar, ci gabanmu ne baki ɗaya. Haɗa kanmu, kada mu rarraba. Mu yi aiki tukuru domin ci gaban ƙasarmu Nijar. Allah ka dawo mana da lafiya, da zaman lafiya, da kwanciyar hankali, da arziki mai yawa a ƙasarmu Nijar. Mu zaɓi Muhammad Bazoum domin zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jam'iyyar BNDS. Tarayya. Najeriya da Nijar duka ɗaya muke. Muhammad Bazoum na jam'iyyar BNDS tarayya shine fatanmu. Muhammad Bazoum na jam'iyyar BNDS tarayya shine zaɓinmu.